Hello. Zibra shi ake ci ne. Ina gaya ma wallahi tallahi a bayan nan je min mugun illa ta ragargaje ni a wurin gobe na wallahi. Kai abaya. Ai min illa abaya kin min illa ne. Abaya ce mana illa mu. Wata rana na je zance sai baby na ta faɗa mini ya batun a bayan nan fa sai ni kuwa na zare ido na kai batun da nake ji a makota wai yau ya zo ma kaina na shiga uku na lalace a baya ta rikita ni wayo a baya. Wannan lokaci na abaya, 'yan mata sun ce sai abaya, na shiga uku na lalace abaya ta rikita ni. Rabi'atu ma maganar abayan nan ce. Abayan nan ce. Ummul Kulsum ma baya, Safiya ita ma baya, Aisha ita ma baya, Sabara'u ma abaya. Na yi nufin ɗan wasana, wasan sallah ɗina, sanadin abaya. Kai! Abaya. Ya fece.